ከዛ ጤና ከዳማ እንቺ ጤና ዘለ እቺ ደንዛ አባኒ ለቺ ፋካ ሆኒ አተካል ሎክቲ ከዛ አዛጂ አከሻም እዝሙ አላህ ሩ ጋዴ ሙቱ አንቺ ግራም ሚዲ ሆኪ ሙከይ ምክን አከዶጂ ኩዲ አከባ ከዛ አንቺ ጤና እቺ አዝሙ ባ ወኖ የባካ እቺ የማን ዱ ከዲ ያሱ እቺ ያባ ከዱ ወዳዲ ያሬቺ እቺ ያቺ ዘ አባኒ ግራ ዱ ኩዲ ባካ dole ne baka da nan da za a bani zan je musu gana musu da nan sallan laye ne kace to sai kuma ka ma hanya ta kuma wannan baba na ni ba kira wannan ne ko ne ya zama wannan gana tana godiya kace to yanzu ya za a yi da yake to amma yake na kace qur'ani izbi da tun 20 za a sa an dan azum ba gaskiya nake ka zo ba ku ce na nake no ka buru ba ne kun da ruka da ku ba ku ji kareke ku da azumi baba kareke mun wannan kudin garera dubu goma na baka kai kuma kyauta zan aiki dubu 20 sai ina san sai abu nan na da ta kai baba da ta mun da mamu da kune zaki ba nake akwai nan da kai ya zo kofar gidan mu nake ka je kofi din da zan zo in sani ka da kira Ahmadu nake Ahmadu yake na nake ban je mai dubu yanzu haka ma ni ina hotel ne a kwance wani wata da ita ta daula to kai ne ka sani ka ba ka take ka zo ina kallon ta wannan gidan mu ba ga wannan gidan wa daga take kanka take ka so gida din ka amma gidan ka ka bata maka kan lokaci daga gobar gidan ne buga mota ya wuce ne dubu ba ai ma dan kasa ne ka kira na abu wai nan ba na ne aka kira nake nan ba na ne a nan ba ne sai ni ai wannan da kake mutu ai san samu accident nake accident nake to ya kiro ga munin zuwa eh sai na samu alu nake alu ya ce na nake an ga sama sai yake yanzu yin sukai waya nake to mu kama hanya muka kama hanya muka tafi da motar yadda ka san ice cream ta kada an wuga abola subhanallah ummi dani wai an ta saje dan Allah ki bar magana nan kin sama ku kadai bane a live mutane suna jin kuma da yan industry Sai ji mu dai ne dai din ro. Ba ki wa mu ya nan wurin ne. Ba wanda zai ba. Ba kai ko ake ba ka fata nan ya kare. Labarin da ake. Ka ga ne wannan magana ko? Ina ga. To, an dace an zo. To da aka na jikin da rubutu ne ba. Ba ke ne ko? Ai sai kwana ki a kare. Ummi, da na ta wahala yanzu. Ba kika. Ina jin ki. Lafiya ba da. To, an bashi. Maya. Na'am. Waya. Kai shi a dalo. To da an sa an tafi. Da shi kenan. Ko ban wannan bude da an sha wahala. Gaskiya ne. To ban karbi kudin su ba. Ka gani matsala na kenan da. Ban karbi kudin ka ba. Kudin da na karba dan ne ne. Dan ka ce in baka gashi nan zan baka. Fine. Gaskiya. So ai ku kun ba abun tun yana da mutunci. Yanzu gaskiya abun ne kawai dai rayuwar ne. Ba shi kadai ba. Duk harkar celebrity yanzu abubuwan sun canja. Allah ya sa mu dace. Amin ba irin da ba. Allah dai shirya ya gyara. Haba kina ji kuma kin ga yake an sai ki dina mai ramai da zagi kina ji eh ya always